na ga wasu suna ta hauka a gode ke da daman cikin hauka yake da kuma zan yi busa ko na damuna ne ya busa wancan dan tirayen ko dan mahaukaci na tirayen ya kuma yin haukan nasa wai duk wani abin da ake faɗa to sai nake cewa to wannan mutumin ga an haka ne al'amarin nasa mai girma ne in tawaya ce ya ce ta tabbata ga annabi in ɗaukaka ce sai ce ƙarya ne duk ƙaryar banza ce wa'ancin an haifi manzan Allah da kwalliya idansa kuma da kaciya ba wani wanzami to ai ba wani wanzami da zai iya manzan Allah kaciya saboda in ba mahaifansa ba duk wanda ya kalli gaban manzan Allah makanciya yake yi ga wata gari shi ma ka ce ƙarya ne duk wanda ya kalli gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi da idansa fau shi kenan shi da gani har abada shi yasa mai lokacin da ya wafa ce ai yace in ba Ali ba kar wanda ya zo taba shi wajen wanka daga Ali sai ayan Ali sai sauran yan uwansu na jini amma duk wanda ya yadda ya ga jikinsa zai makance kuma haka aka yi duk wanda kuke ƙarya ku ce wani da wani ne wani ya wanke shi wani ne karshen suka yi kabari duk ƙarya ce saboda me duk waccan karaman na wannan jikin da Allah ya yi na musamman to akwai iya ganin ka amma akwai gun kuma da ba duk kai ba sai shi sai wanda yake ana minhu wa huwa minni faman hajjak